bintu Muhammadu ina masoyan ta ne. ina masoyanta ne, ina masu santa ne, ina madomanta ne, ina zakiranta ne, ina mawaƙanta ne. A daga hannu sama, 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 sama. A daga hannu sama, a tafa don ta isa. A yi don ta isa, Faduma ta isa. Wadatacciya, kibantacciya, tsarkakakkiya, zababbiya. Ka iya rawa, ka iya rawa, ai ba za ka wadakanta ba, ka iya rawa, a yaban Faduma.
suka na har wasu na zagi da iko a jikina ban san sunai ba kaga in kai daidai baka wuce zagi ba in kai shirme baka wuce zagi ba maye daidan Allah shi ya sani gane ni ba ruwana dan zagi ko suka ba zan daina ba kai canja batunka ko an yi ko ba yi ba ko an so ko ba a so ba ko an kyale ni ko ba a kyale ni ba warwasawa ni ban fara ba ma darajar faduwa ba mu da girma ka gan mu ba mu da girma Allah sai na cikinmu waye mai girma Allah sai annabi Muhammad sai kuma faduwa su ne masu girma mu ba mu da girma girgan mu kawai a gane faduwa a so faduwa a sallama mata wannan shi ne mai girma in zagi ne ko wata suka karka dena karka kausa mai ya faɗa ko a jikina wani ya fada rijiya ana ta ya za a yada koshi sai ya ce da su yi wanka nake ko a jikina yi wanka na nake akan faduwa ko me za a yi ba mu fara ba ma dole mu warwasa mu sarara yara ku sarara manya ku sarara ya haɗa gano saba a tafa don ta isa a yi don ta isa a yi don ta isa a yi don ta isa gaban ga kuda ta gumba wanda ya tafa da sa ya ga manzan Allah wanda ya zo nan alisa ya ga manzan Allah wanda ya mura sa ya ga Allah ni ɗan suna alisa ku ga manzan Allah duhun gowar da alisa ku ga manzan Allah